Na tara kirana dan Allah da hodiyar fulani. Sai ka auri fara. Fara ba. Sai ka auri fara. Komai ya ci. Sai ka auri fara. Ko mai fito na fito da iyayenta shi. Sai ka auri fara. Ko a kwalta take kwana. Sai ka auri fara. Ko ƴan kwaya ci. Fara ta wace nake gaya ma ko ƴan kwaya ci. Kai kai. Ke riba sarauniya a duniya samu. Kana son fara. Mana komai ya ci. Allah ya baka fara. Komai ya ci. Sai ka auri fara. Mana kai daga san gaya. Za ka mutu ba. Sai na Allah baka fara. Komai ya ci. Na aure. Ba za ka mutu ba. Sai na aure. Allah baka fara. Komai ya ci. Allah baka fara. Tsaya na ce maka babu inda za ka je. Tsaya. Ban gane tsaya ba. Babu inda za ka je. A to faɗa mun abin da yake faɗa. Kaga ni fa na gaji da wannan rayuwar, na saba rayuwar jin daɗi. Saboda haka ba za ka auro ni ka dinga bani kanzo ina ci ba. To wallahi baki isa ba. Ga list din abubuwan da nake ciyo. Na gaji da cin kanzo. Ai baki isa ba wallahi. Ai in dai ba za ki ci shinkafa da wake a gidan nan ba. Wallahi sai dai ki bari. Shinkafa da wake? Kwarai kwa. Lokacin da ka auro ni ban gaya maka irin abubuwan da nake ci ba, ka ce ka ji ka gani, saboda haka baka isa ba. A to. Kolin sai ka karba ku. Bai bari ma mu gani a takaice me kika. Kaza kwaya 17. Vanilla. Shawarma, pizza, burger, chocolate ta 50. Wai aka gaya miki ke auren farar wai hauka ne? Rai kuwa kuma sai ka siyo. Chocolate za a dauko a ajiye miki garewa. Wallahi baki saba. Kawai za ka kama ka auro ni ka zo ka bani da yunwa, to ni ba zan iya wannan rayuwar ba. Kai ki iya. Ba zan iya ba. Kai ki iya. Ba zan iya. A gaya miki aure fara hauka ne. Dole sai ka siyo. Dan aure fara shi kenan. Dole sai ka siyo. Haka dole kuma sai ka siyo shi ba yanda za ka. Wallahi baki saba. Dan fara take shi kenan sai ka sani a wahala. Haba da Allah ka ga wani bala'i an zo an rubuto mutum list wannan me zaka siya me zaka bari ni da ana sa ka faran da take ba wanda ko baka ce kamar gawayi ban auro haba da Allah bi sabilillahi me ake da irin wannan an wani yiwa mutum list an wani rubuto mai abubuwa Sai ka auri fara. Sai ka auri fara. da ne